normal wallahi. Umar daga ina haka? Allah daga bakin shago. Ni ma na zauna a wajen shagon Gaison ne wallahi kawai. Ina jin kamar bana jin daɗi sosai. Gaba ɗaya a gajiye nake ne wallahi. Haba. Ina hake cikin normal wallahi. Umar daga ina haka? Allah daga bakin shago. Ni ma na zauna a wajen shagon Gaison ne wallahi kawai. Ina jin kamar bana jin daɗi sosai. Gaba ɗaya a gajiye nake ne wallahi. Haba. Ina hake cikin normal wallahi. Umar daga ina haka? Allah daga bakin shago. Ni ma na zauna a wajen shagon Gaison ne wallahi kawai. Ina jin kamar bana jin daɗi sosai. Gaba ɗaya a gajiye nake ne wallahi. Haba.